Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. A cikin wannan bidiyo yau na zo muku da wani application wanda zai matukar burge ku. Wannan application din nan zai baka dama ka maida hotonka zuwa cartoon ba tare da ka samu wata matsala ba. Kamar yadda ke gani irin wa'annan hotunan gaba daya zaka ga mutane a dan kwanakin nan ana amfani da su sosai a WhatsApp ko a Instagram ko a Facebook. Zaka ga kowa zai je ya canja hoton shi zuwa cartoon irin wannan ya zo ya yi amfani da shi, kai kuma baka san ta yadda zaka yi ba. To a cikin wannan video yau zan nuna ma wannan application inda ake hada irin wa'annan hotunan ba tare da ka samu wata matsala ba. To yan uwa, kafin na nuna muku wannan application din nan, wannan bidiyon da ina gabatar muku yanzu, da ku taimaka ku taba mar alamar like domin yana bani karfin giwa. Idan baka danna mun subscribe ba, da ka taimaka ka danna mun subscribe. To mu shiga cikin bidiyon. So yan uwa, kamar yadda ke gani kai tsaye zaka zo ka shiga Google Play Store ka. Kamar yadda ke gani gashi kai tsaye na shiga cikin Play Store na, sai ka zo gurin alaman sakin. Da zaran ka shiga cikin Play Store ka sai ka zo ka rubuta Photo Lab kamar yadda ke gani, gashi nan na rubuta muku a jikin screen. To da zaran ka rubuta shi kai tsaye sai ka zo ka danna alaman sakin. Kamar yadda ke gani mutane 100,000,000 ne sun yi amfani da wannan application dinnan kamar yadda ke gani. To kawai kai ma zaka zo ka yi downloading din shi yanzu. Kawai ni na riga na yi downloading din shi, ya nuna mun wannan fiskan open dinnan. Kai kuma idan baka yi downloading din shi ba zai nuna ma fiskan install. To kai tsaye zaka yi installing din shi kan wayanka. To da zaran ka yi installing din shi kan wayarka, to kai tsaye zaka zo ka bude shi kamar yadda ke gani kamar haka. To da zaran ka bude shi zaka jira shi ya gama budewa kamar yadda ke gani. A nan gaskiya zai kawo ma talla, sai ka koma baya. To da zarar ya bude ma kamar yadda ke gani, wannan kamar misali idan kana son ka maida hotonka zuwa cartoon amma ba sosai ba irin wannan kamar yadda ke gani. A nan kuma kawai zai dan canju kaɗan. A nan kuma auto din nan shine mai wanda zai maida hotonka cartoon sosai haka. Kawai zaka zo fuskan auto sai ka je ƙasa kamar yadda ke gani. To a nan wa'annan mutanen gaba daya sun yi amfani da wannan application din. To kai ma da zaran ka yi amfani da application din nan, to da zarar wani mutum ya shiga cikin application, to kai ma za a nuna maka hotonka a cikin wayan shi kamar wannan. Yanzu wa'annan gaba daya su ma sun yi amfani da wannan application, shi yasa ana nuna mun hotunan su. To misali idan kana son ka maida hotonka irin wa'annan, bari mu zabi wannan. To kamar yadda ke gani wannan, yaron ni na san shi ma. Kai tsaye kawai da zaran ka shiga cikin hoton shi haka, misali idan kana son ka maida irin hotonka zuwa irin wannan. To kamar yadda ke gani ga asalin hoton kamar yadda ke gani gashi nan ta wannan gefen kamar yadda kuke gani. Bari kamar yadda ke gani, bari in shige shi. Kamar yadda ke gani ga asalin hoton kamar yadda ke gani gashi nan ta wannan gefen. To wannan kuma kamar yadda ke gani, duba inda ya canja shi. To misali anan da zaran ka taba shi, ka taba kan hoton, za a nuna ma hotunanka gaba daya na kan wayarka. To kawai kai tsaye yanzu bari in zabi wannan hoton Adam Zango din nan kamar yadda ke gani gashi nan kamar haka. To da zaran na zabe shi, anan zaka zo ka rage mishi tsayi haka dai da sauransu. A nan kamar yadda ke gani hoton ya budu sosai, a nan kuma ya ragu, a nan ma kamar yadda ke gani madaidaiti. To kawai bari in bar shi a wannan. To da zaran ka bar shi a nan, kawai zaka zo ka taba wannan alaman arrow din nan kamar yadda ke gani, sai zai kawo ma talla, sai ka zo ka yi cancel din shi. A nan zaka jira shi kaɗan ya gama cire ma hoton kamar yadda ke gani yana installing. Zaka jira shi kaɗan, mintuna ɗaya haka dai da sauransu. Gashi nan da yare yanzu yana loading. To kamar yadda ke gani gashi nan hoton ya yi loading kamar yadda ke gani, ta yadda ya zo ya maida shi. Kamar yadda ke gani hoton kai tsaye ya zo a fuskan cartoon kamar yadda ke gani, ya canja shi zuwa cartoon ba tare da na samu wata matsala ba.
To anan kuma idan kana son ka tura ma wannan hoton din nan, kana son ka tura link din shi zuwa wani abokin ka da sauransu, kawai zaka danna wannan alaman copy din nan, kai tsaye zaka zo ka tura mishi link din. To da zarar ya shiga cikin link din, kai tsaye kawai zai kawo shi fuskan wannan hoton, don saboda idan shi ma yana so yayi iri wannan hoton. To amma idan baka so yanzu kana son ka yi downloading din shi zuwa kan wayarka, to kawai zaka danna alaman digo-digo guda 3 din nan kamar yadda ke gani anan, sai ka zo ka danna shi kamar haka. To anan gashi nan zai nuna ma alaman download kamar yadda ke gani anan gurin, kai tsaye kawai zaka zo ka taba shi, kai tsaye zaka jira shi. To yanzu kamar yadda ke gani ya riga yayi save kan wayana, kamar yadda ke gani hoton ya riga yayi save. Kawai zan ƙara koma baya, yanzu wannan na riga na maida shi kamar yadda ke gani gashi nan, yanzu ya zo zuwa kan hotuna na. To anan ma ga sunan da sauransu dai suna da yawa. To misali wannan ma idan ina son in maida hoto na iri wannan, kai tsaye zan zo in taba wannan hoton, shi ma kamar yadda ke gani ga asalin hoton ta yadda yake, ku duba anan kuma ta yadda hoton ya canja. To anan bari misalin zaɓi wannan hoto na haka, sai in zo kawai in bar shi a haka, sai in zo in bar shi, shi ma gashi nan yana dan loading, zan gira shi ya gama loading. To kamar yadda ke gani gashi nan da har yanzu, to kamar yadda ke gani gashi nan hoton ya gama, kamar yadda ke gani ta yadda yana canja kala, kuma kaya na ba haka yake ba. To ƴan uwa, ta haka ne za ku yi amfani da wannan application din nan ba tare da kun samu wata matsala ba. Na gode, sai kun ji ni a bidiyon gaba.